Barkanku da shigowa tashan India Hausa TV. Mai gabatarwa Muhammad Zubairu. A yau ina gabatar muku da wannan fim ɗin mai suna Kutse, fassarar Alligator Dub Studio. Na tabbata za ku ji daɗin wannan fim ɗin. Kamar yadda muka saba kawo muku fina-finai a karkashin wannan channel ɗin. Sannan ina ƙara tunatar da ku a karkashin wannan bidiyon, ma'ana video description, za ku samu link kimanin guda 2 zuwa guda 3. A duk wanda kuka danna daga ciki zai yi direct na ku zuwa website namu na India Hausa TV. Sannan kuma kar ku manta ku yi saving din website na, saboda a duk sanda muka tashi za mu dinga ɗaura muku fina-finai a kowace rana idan Allah yarda. Sannan kuma idan kana so ka kalli jerin fina-finan da muke da shi, za ka iya shiga cikin wannan website ɗin mai suna India Hausa TV domin ganin fina-finan da kake nema. Idan ma baka samu ba, akwai wajen sacin, za ka iya sacin din fim da kake so ta hanyar rubuta sunan fim din, matakar ka san sunan shi. In baka sani ba kuma, za ka kalli list din sunayen da postocin, sai ka je ka zaɓa fim din da ka ga yamma, sai ka yi downloading ka sauke a wayarka. Sannan kuma nan ba da jima ba, na muku alƙawari zan kawo muku hanyar da za ku yi downloading din fim din, ma'ana tutorial video akan yadda ake sauke fim din cikin sauki. Kasancewa akwai waɗanda suke korafi ba sa iya sauke fim ɗin saboda wahala wajen yin downloading, amma kar ku damu, in Allah da komai mai sauki ne. Zan kawo muku hanyar da za ku bi ku yi downloading ba tare da kun sha wahala ba, sannan kuma da ƙa'idodin da ya kamata ku bi ku yi downloading, saboda wahalhalun abubuwan gaskiya suna da matukan tsauri sosai. Amma za mu yi iya ƙoƙarin mu ga cewa mun sauwaƙa muku ku mabiya wannan channel ɗin da kuma ma masoyanmu ga baki ɗaya zan ce. Sannan kuma ina ƙara tunatar da ku, kar ku manta ku ci gaba da subscribe din wannan channel ɗin, sannan kuma ku ci gaba da share din videos samu ya zaga duniya ga baki ɗaya, domin duk wani masoyin India fassarar Hausa zai iya samun shi cikin sauki ba tare da ya sha wahala ba. Mun gode.